Bilsok, na rantsi da Allah duk duniya ina ganin mutuncinki amma yau babu. Ke ji kamar rantsuwa a tunani na kina da ilimi kina da tunani kuma na dake da sunan mahaifiyarki bata ga daraja ta kika bu umma. Karki tunanin ke da umma akwai mai ganin mutuncin da nake gani a cikin ku. Babu, saboda yadda naga gindin umma ka kika bude gindi ta inda kika haifi Ibrahim na zauna ina shan gindinki. Kin ga ko ba sauran mutunci tsakanin ni da ke. Kin ci ni kuma ko a gaban wa zan faɗa kin cin saboda kin ci ne. Kin gane? To umma ko ita biyo ki ta kula ki bai kamata ki kula ta ba amma tunda kin ce haramci daidai ne a gurin ki ban ga laifin ki ba dan kin yi. Dama harkan nan babu halacci babu amana kafin ki bu umma kar ki manta kin bu Fa'isa S Garba na kyale ki kin bu Asiya na kyale ki ni dai na miki na rama akan ta abace ko kuma ba cin ta abace ki wato ni na san babu amana kuma na san ba za ki so umma ba dan wani abu so da umma ba ta da yadda za ki so kin fi son yara kuma umma scissors take so ke kuma shan gindi kuke so to duka kun yi girman banza kun zama asararru kuma ba wacce ta isa ta ga magana a cikin ke da umma inji ko ku zagen da bazan ran so da ba wacce ban ga tsuliyarta a cikin ku ba girma ya fadi na rantse da Allah Bilsok daidai nake da ke kuma a gaban kowa zan iya miki tijara zan iya miki kowa duk wanda ya shiga harkata saboda me ko banza Bilsok duk girman ki duk mutuncin ki duk kan da ake saka sirara nake kallon ki so na riga na ga gindin ki ashe ran zuwa kika nuna baki san darajar wallahi ba kin je ibada kun je garin inda annabi yake kwance kuna hada lesbian da Abdul da ya muku kawalci kun yi asara ibada ku ba ta karbu ba na rantsa Allah inda zan Bilsok na ba labari kun hada lesbian da ke da umma a Madina wallahi kun yi babban asara ubangiji Allah ya dawo da ku a lesbian kuma yadda kuka yi ubangiji Allah ya muku Allah ya tona muku asiri har karshen rayuwarku na rantse da girman manzon Allah Bilsok in lesbian abin yi ne Allah ya dawo da ke a ciki jahannama na jiran ku ubangiji Allah kada ya yayi muku ya bakku a ciki ibada take ta banza ce da rantsuwa da take ta banza ce ban ta nan san iya gane kana kalaman ba amma yau kin kure ni Bilsok bilki gida da baki da sauran mutunci a idona har zaki iya cin abin da na ci ban da wanda kika nema a baya ke so ta ki bi sai umma to yadda fa san abin duniya shi zai kake bu umma kin yi blocking dalin sa a saura ni ki blocking ko ba ki blocking ba zan blocking ne ki asara dai an yi ta kin je kina bin mace wacce na san cewa ƙarya ke kin je kina magana tana muryar maza to umma banda lokacin da na riga na gama mace nata tun a maka ke ce ban miki ba kuma ke kika ce dan naji an ce ki bi umma in miki magana to duk tun ina maka na san cewa umma kuna yawo a Zamzam kin bita to lalle san abun duniya baki gode wa Allah arzikin da ya miki bakin bita na aka turo min da voice na aka ce kin yi satar gwal na ringa mamaki na shigan miki fada kuma nace ni ban zarge ki ba saboda ko menene umma ta biki ashe ke ma kin bita duka kun zama karnuka yau ina son ga miki a rashin kunya ta Bilsok idan kin isa ki fito ki ce zaki da ke ni in nuna miki na fi ki ƙarya rashin kunya ke wallahi ko a gaban baba na sai kika mun magana wallahi sai na bar miki kamun macen da nake ci kika bi kuma ke ma kin ci ni kuma na ci ki kuma ba sauran mutunci ni ke gindin da kika haifi yanki shi na bude kika gani ki ga yanta inda ga mutuncin ki na ga maganin gindin ki a banza wafi na sha nonon ki a banza wafi ina sauran mutunci wallahi ban gan shi ba dukkan da isa in zaki sa hijabi dubu a jinki tsirara nake kana kan ganin umma tsirara to ni na baku ba wacce zan wani abu amma ku jira na san ba inda za ku je so ba san tsakanin da Allah bane dukan ku ke da umma munafikai ne ki tura mata ki ce ni na ce kuma na faɗa kuma a gaban ku zan faɗa so ba wacce nake tsoro a cikin ku ba wacce ta bude gindi na ga ina sha ba kun ga ku ne manyan banza kuma lesbian abin yi ne ku je ku ibada ku kun yi asara a gaban inda annabi yake da inda ɗakin Allah kun je neman gafara kuna hada madugo ubangiji Allah ya dawo da ku Allah ya da ku a cikin wutar jahannama lazabi jahi rasulullahi a cikin ta za ku tashi ku kone konannin ubangiji hawiya ciki za a saka in Allah da sai kin haɗu da masifa ke da umma Salma da Abdul din da ya hada duka na hada ku ba wanda nake tsoro kaf cikin ku yan lesbian kuna zagin mutane ku da tikakkun yan lesbian na bura uba da ku hada a cikin kuka hada a maka a garin da ubangiji yake neman tuba kuna da wama ki dinga rantsuwa da an yi magana an ce Bilsok ba ta da laifi umma ke laifi ashe kai mai babban laifi kin tashi kina binta Zamzam kin cewa dan haka ba kin tashi kuma na san cewa har ki koma Zamzam dakin umma to wannan umma ta biki na faɗa shi ta biki amma kin bi ta kema Abdul ya zo har hotel ya miki kawalci ya ga miki umma santi kuma kin yi accepting kuma kin yi karuwanci kin cire kaya umma ta tana ta jikin kina da kyau kafin umma ta ciki ni na ciki to alhamdulillah duka ku cikin ku na ciku kuma ku tsaya ku gani na rantsa da girman Allah ni kin san ba amun barrama ba mu zuba ni da ku ni da akwai inda zan fashi dan halakka fasa wanda ya fasa kutumar bura ubansa ni da